وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا العار سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد في ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور الأرض وتحرقه في الأرض براكين تغلي لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور عليكم السلام ورحمة الله وبركاته عثمان يا عثمان استفى بالنور سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور الأرض وتحرقهم في الأرض براكين تغلي لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور الأرض وتحرقهم في الأرض براكين سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ينزلي voice nya kwanta ko jamaa voice nya kwanta ko dan mu mika ratiko kun san muka zo nan ba mu jama'a ko
Your voice in Yenzu. Good? Don't like any feedback. Your voice in Yenzu. Normal. Kunaji. Alhamdulillah. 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 Toh, jama'a. Alhamdulillah. الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى وقسم أحوال عباده غنى وفقرى وأنزل الماء وشق أسباب الثرى أحمده سبحانه فهو الذي أجرى على الطائعين أجرى وأسبل عن العاصين سترى وهو الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عليه دبيب النمل في الليل إذا سرى سبحت له السماوات وأملاكها وسبحت له الأرض وسكانها وسبحت له النجوم وأفلاكها وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين فأرى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وأغنى به بعد العيلة وكثر به بعد القلة ولم به بعد الشتات وأمن به بعد الخوف فصلوات الله وسلامه عليه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عياذا بالله إن وينا وين دكي الله تترمو أول نوري والنسافية أيو ران يو محرم أرقوان أبو مشاهد شكرا دبو لدري هدو da 45 yana wafaka da miladiya ta yau a ranar farko na wata na 8 2023. Allah ya samu gani jama'a don Allah kan da ka zo yau don Allah ku bari mu shekara tun ga domin akwai abadi wanda fa yau jama'a saboda Allah ka zo ka bari sai kanka ya dashi mutafi ku ya da mutai Allah sa mu gane kuma Allah sa mu rika wannan tafarki da kyau kuma Allah sa tun abin da mu yi saboda shi da mu yi ina jama'a yau ga na fito usually idan ka zo ka yada wato sharanka ka zubar da sharanka mun gane ku wallahi ban tankawa abu guda dai san tanka sharanka shine idan magananka ya kunci akwai tuhuma ciki ka tuhume ni da abin da ban yi ba kuma aka ce kan da ka tuhumance ka ka walwale ka ce ba kai ba ko kuwa in aka sa shubha in aka yada shubha ya kamata ka zo ne ka walwale jama'a bayin bari mu yi karatu ka da menene shubha shubha shine ababa biyu da suka yi kama da juna she a raba su ko kuwa ababa biyu da ba su yi kama da juna ba she ana son a hada su mun gane ko wannan shine shubha mun gane ko ababa biyu da ba su yi kama da juna ba she wani na kokari ya bari su yi kama da juna shubha kenan ko kuwa a'a ababa da yake ba su yi kama da juna ba she kana son ka hada ya ba su kamar juna ba kana son ka hada ko kuwa su ɗaya ne kana son ka raba mun gane ko wanga shine shubha saboda shi karatun mu na yau don Allah mu walwale wannan shubha domin gaskiya in marasa ilimi wanda baya da sa'i bai da ilimi bai da karatu kuma yana ganin yana da hankali mun gane ko in dai challenge ilimi shi ya zama wawa gaban mutane a ta kallon shi kaman bai da hankali mun gane ko saboda shi don Allah mun karatu da mu yau jama'a saboda shi muna son don Allah ku ba mu jumawa kal'ada amma shubuhan da aka jefu duka she mu walwale yau kuma da mu muke walwalewa da mu suke zama kamar marasa hankali mun gane ku Allah sa ku gane na farko dai gaskiya da aka ce
any post ne she wani ya draw attention ya je for me post na click post nan kama mun respond appropriately nace okay mun gane ko she na fara bin wannan ina bin na son gane me da fadi mun gane ko don wallahi shin na shi hankalin na ganin kaman da zo haji karatu ne da zo haji ilimi ne mun gane ko ya ka je ilimi she ni man zo in aje nawa mun gane ko jama'a kamu fara kan karatun ba mu neman taimako wurin annabi karatun ba mu neman taimako wurin annabi kai muke yau kai da mu mutu kai Allah zai tare mu ran tashin kiyon mu mun gane ku ina mai da kawo karatu ne a kawo malumma mun gane ku ayi karatu in ya so she ni man zo respond amma ku san me na gani na ransi da Allah cikakken jahilci na gani cikakken jahilci na gani wallahi cikakken jahilci na gani dan wi karatu yo kun san me yasa amma wallahi abin da yasa dan yi karatu yo saboda shubuhan da aka jajjefa kan wannan platform wallahi saboda shi kawai na fito da baka ba ni ba ruwa da kai kai magana kai kai zagi zagin ka ka tafiyan ka ni ba ruwa da inda yake karatu a kaida na yi karatu a kaida ta yanda yake mun gane ko jama'a tun mu karatu ga ina son ku understand kaman cewa irin malamin sunna yazo yayi karatu mun gane ko she nazo nayi karatu duka menene abu biyu ne wan ya bada hanzari wan bai bada hanzari ba amma dukkan mu muna condemn abin ne yana yiwa yanda malamin ya condemn mun sheje da shin nan ban condemn mun shejero amma na condemn murka mun condemn amma malamin ya bada hanzari wan ga bai bada hanzari ba magana duka guda ne domin in mutum in yayi aikin shirka in ka bashi hanzari she ka bashi hanzarin jahilci ne bai sani bane mun gane ko amma in malami wanda yake yayi karatu ya sani yayi shirka lokacin ba hanzari domin ya sani mun gane ko shin mu ce kayi shirka ka sa cikin addini kayi kafurci ko kuwa kayi kafurcin da yake daga cikin addini daga yau kai ba musulmi bane mun fadi ma shi kamar yanda yake mun gane ko Allah sa mu gane wallahi jahilci na gani gaskiya mun gane ko amma shubuhan da kai aka jejjefo shi da mu walwale yau mun gane ko suna kuma shubuha guda guda dubu in suka zo da shi mun walwale duka mun gane ko jama'a Allah sa mu gane yanzu ni tambayar da nake tambaya ne shine in aka yi karatu aka ce Allah ya ce manzon shi ya ce she mutum ya fito baya wai yana da hankali dan digest maganar nan maganar gade mun reject ina son duk wanda ya reject maganar Allah me shi ya kafurta har gaban Allah maganan ya fito ma daidai ka gane me ake nufi kace a Allah ban son wannan to ka kafurta mun san wannan ko to idan aka zo maka da magana ya kamata ka binkita maganan da aka fadin nan gaskiya ne ko ba gaskiya bane mun gane amma kace ka reject ba maganan ka reject ko maganan Allah ka reject dan garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi mu namu ne mu fadi shi kaman yanda yake mun gane ko ba jujjuyawa ba komai a fadi kaman yanda yake Allah sa mu gane ka gani in kai na son ka kai su hankalinka cikin duniya mun ce hankalin da ba ilimi cikin nakasaccen hankali ne amma hankalin da ke so ya ture ayan Allah hankalin banza ne hankalin banza da bai da albarka Allah sa mu gane inji Imam Hajar al-Asqalani wai man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi wai duk wanda yake magana cikin hanyar da ba hanyar shi ba hanyar shi ta kasuwa ne mun gane ko shi kansa dan tasha ne mun gane ko ko kuwa waɗanda ke magana irin wayannan ɗan tasha ne she me shi na son yayi batun ilimi wai shi kaga mamakai ya dewa cikin wato maganar me shi Allah sa mu gane Allah sa mu gane jama'a to na farko dai shine na je na ji program nan for the first time in ji program da ba karatu
tunda an ce an respond naje naji amma wallahi ban karkare program ba saboda akwai abin da yasa da musamman yasa mun gane ko na farko kuma program da aka yi jiyan nan da yafi awa biyu nan duka duka sabon Allah aka zauna aka yi don tuhuma na farko kana da girman kai a tumance musulmi wani da girman kai don nace insha Allah karatun yau ya walwale da mutane da yawa insha Allah fadan nan an bari wai girman kai ne Allah samu gani Allah samu gani na farko jama'a kaga in baka da karatu baka san me ake fadewa ba batun karban tausayi gaskiya karatun da nayi shekaran jiya nayi shi ne sansan na tafiya na wanda ke da basira yake da hankali yake sinkayen nisa yana gane me nake fadewa amma mutanen da ba su gane me nake fadewa mutane biyu ne na farko shine ɗan bid'a ba za su gane ba domin ya tumbi hawansa na farko kenan na biyu masu bin zuciya ba su gane karatun nan amma wanda yi duka gaskiya yake son ya ji ya gane kuma dai hankaltu kuma ya san me Allah ya ce cikin wannan magana Allah samu gane jama'a na farko shine batun taimako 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 da ake yi taimako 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 wallahi wallahi sun san me muke nufi suke ta bin shi wani wani guri eh doctor yayi taimaka maka ah mutum yayi taimaka maka gan shubhan farko kenan shubhan farko kenan mun gane ko shubhan farko domin wedding isti'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nan ba san manan shi ba kuma she ya ce wai akwai english translation da da je a karanta a gane ko ya tura wanda suka yi english suke da englishin su da kan suna cewa qur'ani da english translation na kasine bai cika ba me yasa domin arabic language yare ne da yake is very rich ka samu kalima guda yana da vocabularies da ya kai bakwai kalima daya kuma kowan ciki da abin da yake nufi kowan ciki da abin da yake nufi amma english guda da baka in ka kawo guda 7 english guda da baka mun gane kamar an ce musa'ada help ne yan ce isti'ana help ne mun gane ko amma kalima biyu ne daban-daban mun gane ko jama'a to Allah samu gane aka ji yana yawo eh nin da nake nan gama na aika ma kudi na taimaka maka wanda ke can na mai kaza na je wurin shi na mai kaza saboda shi na taimaka maka wanda ke kaza yana cikin problem na bashi paracetamol ya sha na taimaka mai kun ga wanga dun me aika wanga shubuha duka bi san me ake ciki ba wallahi bi san me ake ciki ba na farko ya mix al-akhd bil asbab da isti'anan da ya kamata mun gane ku al-akhd bil asbab ka bi sababi da kuma me taimakon da kanshi mutane nawa suke ciwo su je hospital doctor tana su taimaka musu kare su mutu me yasa saboda Allah bai so bane gudan ma kenan na duniyan ma kenan mutane na wada ka bashi kudi ka ce mai ina kake ga kudi je kai aiki je kai business babban kudi ya je yayi business bai dace ba me yasa Allah bai so bane mutane wake basu kudi da ba wani abu bane ya fara business cikin kudin nan ya fara balewa me yasa Allah ya so ne jama'a bari muku magana ka gan batun wai doctor ya taimaka maka wani ya ba kudi wai wani yana wurin da nace sharita uku nan ba su gane ba
wayanna wani wurin na aika ma kudi ba nan wurin abin da kuma ke da ban takaici da nace ana kira in ka kira mamaci da Allah ke cewa in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum da naka hukunci wanda ke raye wanda ke raye mun zo batun shadiddan da kuka ce ina na samu shi wurin na kawo mun zo wurin da muka ce in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir da muka yi wangazance wai don Allah ina naga mutun da ya kira mamaci jama'a saboda Allah tambaya nake tambayan ku duka kan Facebook so nawa kuke ganin mutane zuwa wurin kabarin Nias suna ce Ibrahim Nias banka ta so nawa kuke ganin wannan don Allah duk wanda ke da iko ya aika mai wanda ke da wannan video ya aika mai ya gani suna musu ba wanda ke kira mamaci ba wanda ke kaza so nawa kuke ganin wannan so nawa wallahi kun ga aqidan ga jama'a mun yi laifi gaskiya kuma mun yi kuskure farkon na ganin kaman indai akwai malami guda ko biyu ko uku wanda dai karatun akida ya wadatar amma yanzu na fahimci kaman ko ya aka yi kowani malami ya kamata ya karatu akida ne ko karatun tauhid don mutane ba su sani ba gani na ne an waye an sani da ganga ake yi amma shubuhoyin ga da aka jefu ga wallahi yana nuna cewa mutane na bukatan tauhid sun fi komai in malami ne kana karanta fiqh cikin masallacinka kana karanta fiqh kwana uku ka karanta aqida daya ni a shawara na Qasim ka karanta aqida da tauhid so uku ka karanta fiqh so da kawai mun gane ko domin mutane gaskiya wallahi ba su san Allah ba ba su san Allah ba ba su san tauhidi ba nabi isti'anan da muke maganan shi ne shine mutun ya zauna cikin dakin shi ya kira a mai isti'ana wannan Allah kawai ke yi ba batun ka je wurin wani ba ya akhi ina da yan waye ina yace wani kaza bani kaza a bani wani kaza kai ni wuri kaza a kai ni ba da wannan muke ba wannan kowa yaya yayi ko ko ina yayi kowa yaya wannan muna maganan isti'ana wanda yake yake da ta'alluki da addini wanda mutum dai zauna cikin dakin shi yace Allah ba ni kaza kace manzo Allah wallahi muna bukatar taimakonka taimakon manzo Allah muna son ka yazo wurin mu da wannan isti'ana muke kada ku wawanta hankulan mu mana aba lafiya lafiya mun gani ko saboda shi mutanen mu suna da kanancin karatu kuma ko hankalin ma na da karanci gaskiya ko hankalin ma bashi wallahi ko hankalin ma bashi Allah ya samu dace nabiyu ya jama'a da nake cewa akwai guda isti'ana guda istighatha da yake bai sani ba wai duka guda ne ka ku bari confusion ku duka guda ne akwai da saura inda guda ne da kana gan da an babbata da Allah ke ce yastaghithun nasta'in da me yasa Allah bai ce nasta'in kawai kyale ba eh Allah wai guda ne kai subhanallah Allah wai guda ne kaga ni ko rashin sani wallahi rashin sani ya kai mutum ga halaka wai guda ne wai bindiga guda ne kare wa wata ku saboda eh sai wani good point shi ka abu guda eh magana wale mutum in kana so je kai karatu ko ka duba malan su guda ne Allahu akbar jama'a sababin da muke cewa akhdhu bil asbab shine ka je wurin wani kaza ba ni kaza yaya baka ba da wannan ce mu ko muke fata ma taimako na aqida muke magana kuma kudo kun san me ake magana da Malam Idris Boce yace ba mu bukatan Nias ba mu bukatan taimakon Kadiri ba mu bukatan taimakon kaza suna raye ne da su taimaka mai ne kun san wani irin taimako ne
taimako wallahi kun san wani irin taimako ne amma yanzu kuna pretend ba ku san wani taimako ba to ko taimakon da ni Kasim Danyen baka yau ko ko wanda ke raye dai ya baka yanga manzo Allah bai baka wannan taimako dai kira manzo Allah ya baka kudi yau ko dai kira manzo Allah shi yadda ni kan hanya ko manzo Allah bani wani abu da kai ya shi jefo kuma shubuha guda na biyu wai an ce wai kai da manzo Allah sallama wai manzo Allah na mai da kai yana mai da ma sallama to she yace wai wannan na gora cewa dalili in an kira shi ma yana ji ya kun gani kun ga shirka sosai kenan wallahi ko ka furta manzo Allah yau kai shirka in kace da manzo Allah ya shirka da kai shirka in kace da manzo Allah ya baka abinda ba wanda dai ya baka kai shirka kome ma yau tun manzo Allah ba shi nan kome ma in kace manzo Allah ya baka kai shirka shirkan nan biyu ne in ka fai da bakin ka ne kawai shikenan wannan shirka ne karami in kuma ka yadda kaman manzo Allah bai yi maka wannan to ka fita cikin hanyar musulunci ka zama kafiri maganan kenan maganan gaskiya kenan mun gane ko jama'a Allah sai mu gane amma wallahi ba wani bi da naji magana nayi dariya ce ina dariya hal domin mutun ne yana gan kaman hankalin shi dai iya yayi wato gwagwarmayawa da ayoyin Allah mun gane ko she ya manta kaman wanda ya hankalin shi ba shine Allah wanda ma yayi hankalin ka shine Allah mun gane ko so hankali bai yiwa hankali yayi gwagwarmaya da ayoyin Allah ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka ji abinda Ali ya faɗi ba wanda addinin da hankali ne dan kai taimama mun gane ko ko kai ya sunan shi kai alwala da kai masakh masah ala khuffain wai da hankali shine a shafe kasa mun gane ko da hankali shine me a shafe kasa amma da yake ba hankali bane insha Allah ya ce a shafe bisa mun gane ko soko shi addini ba hankali bane addinin da hankali ne cikin wato mirath wato gadon da ake yi da an ci ba mace kamar da ake ba namiji amma ba hankali bane amrun ilahi amrun ya fito wurin Allah mun gane ko kuma abin da ya fito wurin Allah ya kamata mu submit mun gane ko wallahi jama'a gaskiya da muke cewa wanda ke yin fikihu yayi sa wanda ke yin aqida muna gan kan malum marabi nan suna karatu aqida kina kan tauhid muna kan ma yayi sa wallahi bai saba ya kamata kowani malami yayi karin tauhid saboda mutane mu na ransi da Allah aqida da tauhidi ne she su ba gaskiya sam bai she su ba wallahi bai she su ba mun gane ku saboda shi al-aqd bil asbab in karbi kudin wurin wane kaza kamar Hajiya Obafa ba ni kudi kaza ko kuwa inje Amin Sise ba ni kudi kaza ko kuwa ga Abiwa Kasa ban kudi kaza wannan ba da shi ake ba kun san da me ake amma kuna twist kuna twist kuna guduwa me malum ma suka ce abinda sharati ukun da malum ma suka ce wai abi saboda kar a fada cikin shirka domin shirka na tafiya cikin mutane sosai suka ce sharati uku kan ka nemi taimakon mutum ya kamata me shi na da rai ya kamata me shi na kusa da kai ya kamata kuma me shi dai iya ya maka saboda kar a fada cikin shirka inda na same shi kai ka tambaye ni na samu sharatin nan ko ka san inda na same shi na farko shin na mai da kawo malumman kwarai ne kan malumman da ke da ma hankali ashe ko hankalin ba malam Allah kiyaye ko hankalin ba shi Allah sa mu gane duk wanda dai yi tangarda da ayon Allah shi ka zama wawa wallahi kana in kana hankali ko ana kallon kamar kai wawa ne ba san me yake ciki ba mun gane ko so in ji shi kuma wai tunda dai annabi na ji hal annabi na raddi salam yana mai da ma sallaman ka kenan an yi an nemi taimakon annabi ta hanyar wurin wallahi she bakina ya mutu wallahi bakina ya mutu na farko shine in an ce annabi na maida maka sallama wannan bai nuna cewa annabi ya yi taimaka maka wannan akwai hadisi fa kaga mu so goshi muke ce wai
muka ce cikin qaida fiqhiya mun zo wurin kuma muka ce cikin qaida fiqhiya da aka ajiye muka ce al aslu fil adat at tahlil illa ma dalla al dalil bi tahrimihi wal aslu fil ibadat at tahrim illa ma dalla al dalil bi tahlili mun gane ko kuma yau mun kai ku makaranta tunda dai kuna an kaman kuna da karatu yau mun kai ku makaranta kuma abin da ke raban ciwo shi ku ce malumma sunna su je makaranta na ransi da Allah in malumma sunna suka je makaranta malumman ku ko keji aka neme su ba samu su ko kindergarten aka wawa aka duba su ba samu su wallahi in dai malumman sunna ka basu je makaranta to wallahi malumman ku kai ba madaha ba me ke cikin wannan hanya a zo ayi madaha kawai ayi madaha ayi kare ayi kwankwanan sai akada tafi wannan kawai ke cikin wannan hanya ko to yanzu tambaya nake yi fardon wanda ke cewa ni manzo Allah nake bi da wanda ke cewa ni dan tijjani ne duba wallahi ku zauna yau ku zagi malumman mutum farko har karshe ba wanda ya tanka ku me yasa domin malumman nan ba mu bauta musu mun san su yin su kuskure mun yadda malumman mu malumman salaf mutane ne sun yi su kuskure amma ko kuna gani malumin ku ba su kuskure sai shi aka taba guda shi hankalin ku tashi ku taba ganganu ku ta maganganu basa kuna maganganu kuna zage mun gane ku domin mun san malumin mu bashar ne mutane ne kun taba ganin wani yazo yana an zage Ibn Taymiya ko kuwa ka zage Ibn Hajar al-Asqalani ko kuwa ka zage salaf shin me shi zo yana fada kan wannan yana fada yana abin nan domin me yasa ba su muke bi ba in sun fassara yayi daidai mun bi in yan fassara bai daidai ba bamu bi shin mu tsaya wurin mun gane ku to wannan shine ahlus sunna wallahi wannan shine ahlus sunna in sun fassara yayi daidai da littafin Allah so washo dewa shi kan kaman malumin sunna sun rika jama'a kaman su diwa ra'ayin jama'a shike leading mu me yasa in malamin ga yace kaza wanga yace kaza wanga yace daga same thing wanga yace same thing shi malami guda yazo ya saba shi mu ce amma malam kai yaje na kan da mun gane ko domin wayanga malaman ka duka da suka fadi magana guda ba mu bar maganar ku wai mu duki magana da kai kare mu yaki da shi mun gane ko so shi malumin mu ba allolin mu bane gaskiya mun gane ko ba mu neman taimakon kowani malami ba mu neman taimakon su sun tafi sun mutu muna tabbas cewa wallahi ba amfanin da su baka cikin duniya ga yanzu don sun tafi maganan kenan mun gane ko amma in dai ya zo ya kai a taba malamin ka jijjen wenge tashi kana kallon ka malamin ka masumi ne mun gane ko kana kallon malamin nan kuka ce wai malumman ku waliyan nan sun fi annabawa don kun ce wai annabi ya kira Allah in ya kira Allah yana soro amma waliyin ya kira Allah shi a karbi me kenan waliyin ya fi annabi kenan kaga nan tun nan an zubi gaskiya an fadi wanda ba ta shi ko kiyama ba ta shi ba mun gani ko sannan kuma ya baka ganin masu maganan kafurci ne wanda yazo ya zauna ya ce wai inda ba don yana so ya sa Allah kunya ba wai an ce ilimi akwai wani ilimin da ba wanda ya sani shi Allah amma shehu ya ce in ba don dai sa Allah kunya ba da ya zubda ilimin nan ko yara na sissinta wannan wallahi ran da mutumin ne yayi magana ya kafurta har ran tashin kiyo mashi dai sake tuba ya komo don na farko ya karyata Qur'ani na biyu ya kaskanta Allah mas wallahi ran da ya zauna yayi wannan magana ya kafurta wallahi shi dai kare komowa baka ji wannan ba ka ji ba wato malumman sunna batun shi da meka suno shi kai wasi dai ka zo kai magana wallahi shi ne tsoro kuma ne shi ne kan ashe mutumin ga ya juma yana zagin malumman sunna ya juma ba yau bane mun gani ko Allah samu gani sannan kuma wai manzon Allah da ya taimaka mai me yasa manzon Allah tun da ya taimaka mai
ya taimaka da mutumin nan da ya cece shi kar mutumin nan ya fadi tunda da ya taimaka wai nayi tukka da warwara nace manzo Allah ya taimaka mai na kuma ce manzo Allah ya ce bai taimaka which is which da yake hankalin kan nan bai understand irin istinbatin ka bai ka understand kai ba dan karatu bane kai ba dan karatu bane ina son ka san kai da du'a na ransa da Allah na talo na turo muku challenge ku dukannan da ke irin wannan baba in kuka zo ku karanta sura guda cin qur'ani ba ban can ku faciya don wani kun ce faciyan nan yana da sawu mun gane ku kun ce faciyan nan yana da sawu amma abin da nake son ku yi ku karanta sura karami kamar inna ta inaka al-kawthar fasalli li rabbika wanha inna shani aka wa huwal abtar inna son ku karanta wannan ku duka cikin ku dukannan har wanda ce tabbata da abi talib shi ma yazo ya karanta qur'ani wanda ta gani yana cikin ra'ayina ban question intelligence in ka shin nan kama ken nan ya kamata a fadi maka ne saboda ka gane mu fadi maka wallahi wanda cewa wai Qasim ban son a zagi yaye na ban son a aibata yaye na ban son a yi kaza kun ga wallahi wallahi iyaye na ke iya su sayar da ni ko ya dan zon yi karatu ko ko dan zon yi debate ko suka ce bari na bari alhamdulillah ba sunan yau ba sunan domin suna son maslahan umma ba su diyarun su ya shiga cikin masala ba son ina jana hehe amma kun ga wallahi iyaye na ba sunan yau sun tafi gidan gaskiya saboda shi ina da manya amma dan yi karatu ba wanda ke bibiya na kamar iyaye ba suna sanin dan yi suna san dan yi karatu suna bibiya na yanzu ba sunan ko yanzu ba sunan son dan yi karatu nayi karatu kuma ba wanda ya sai hana ni karatu ko iyaye na darajar da nake ba su na ina yafto wallahi cikin sunna yafto sunna annabi ya ce muna wai mu ba iyaye mu hakkin su wallahi ko sunna ko in ba iyaye na hakkin su wallahi sunna ne yau nuna min wannan ba su hakkin su kagan inda baka gane baka ce wai wai nayi tukka da warwara manzon Allah abin da yasa ya fidda wannan kanshi domin wurin mutuwa ne jama'a wake kashi ba Allah ba wake ba da rai ba Allah ba saboda shi manzon Allah ya fidda kan cike ce wai ajaltani lillahi nidda Allah kawai ke kiyayewa Allah kawai ne ke kashi Allah kawai ke rayarwa me yasa da ka ce wai Allah ya so ni ma na so kenan rayuwanka ni da Allah muka so kenan ce manzo Allah ya karkar wannan in baka da wannan istinbati ka ji shi nan abinda ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fidda kan shi ya ce masha Allah wahdahu Allah kawai ya so domin inda dai fadin nan wurin mutuwa ne da rai in ya fadi ya mutu kenan mun gane ko to kenan manzo Allah kai da Allah kuka cece ni shi ya fidda kan shi ya wallahi ni ban yi komai ba Allah shi ya yi komai saboda kai tambaya kuma ka jefa shubha wallahi in da ka ji magana na ban taba tukka da warwara me yasa saboda aqidar ahli sunna ba tukka da warwara ciki Allah samu gane sannan kuma ka tambaye ni wai na samu shurut kagan inda hankalin ka ya saya kenan ina na samu conditions nan da na fadi inda ka saya kenan domin baka da karatu kai ba mai karatu bane kuma wanda ka invite sunna ɗan madaha ne in madaha ne ka sani na sani mutum da ke yi kunna disco yana rawa kan kamera yana gana wai shi ya kawo wai ya zo abin nan shi ya kawo wai ya zo Sheikh Qasim ya yi magana shi ya zo ya kanta ba ka sani ba ne ina ga ba ka sani ba ne wallahi ba ka sani ba ne in na decide ban tankawa ban tankawa na decide tanka na tanka duba wallahi sumba wallahi iyaye na ku zage su yanda kuke son ku zage su ba damuwa in dai na san kamar ina fadi abin da Allah ya ce ni manzon Allah ya ce ku ku zage su zage su ko ai abin da kuka yi kenan abin da kuka zama gwaninta kuma ce kenan iyaye 2016 2015 ba irin zagin da bai da iyaye na ba amma na abin nan na sai ya na dake ko na dake shi daga bayan kamar malaman sunna sun yawa yanzu shi ce yanzu da ya kamata bari mu funta yayin rana guda shan zo in jefa karatu rana gana amma wallahi yanzu ba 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 futawa kuma karatun tauhidi ya kamata yi malamin da ke tauhidi
rana guda yayi wani littafai rana uku wallahi ya sake salon don mutane ba san menene Allah ba ba san wani ne Allah ba ya kamata ku ta yin karatun tauhidi so goma sannan ku yi fikin so guda wallahi yanzu nake ganin kaman irin ana karatu a karatu malami ya baude ya je kan batun shirka yana magana ya je kan batun ya sunan shi batun shirka da kafircin da ake yayi wallahi malamin nan yana daidai saboda gaskiya mutane ba su sani ba hayyo gaskiya kan maganganun ganda kuka zauna kuke yi kace na samu shurutun nan ko kagan abin da yake shi istinbat ba ka san shi ba kai ba dan karatu bane ku duka ƴan tasha ne ba ku san karatu ba mun gane ko to ka jinan ina na same shi barin tambaye ka malumman kusufaye da malumman ahli sunna da malumman duka wane ne bai yadda kawai fiqhiya ba wane ne bai yadda kawai usuliyya ba kowa ya yadda shi to wannan istinbat akai cin qur'ani no sha fit da wani abu sha mai da shi abu mai saukin da mutum da ya haddace ya ci gaba da rayuwar shi in baka sani ba baka sani bane ba dole bane ka san komai ba kai ba malami bane kai baka san karatu ba amma kagan bari in fade maka bari maka adalci guda kaga wallahi malumman da ka kawo nan su suka bata ma harkanka ka gane ko kai da kanka kai kai ka jefo shubha amma su ko shubhan ba su ba ko shubhan ba su jefo mun gane ko kuma rashin sani ne mutum ka jefo shubha sunnan ko rashin sani ba su da shi ko rashin sani ka san rashin sani mai ai kaman zero kenan ko su suna negative domin sun bata ma harkanka ka sa bin san ce ma sun bata harkanka mun gane ko kace ina samu shurutun nan ko istinbatin ayoyin qur'ani cikin malum masu ka cire su kawo su haje gurin kaman yanda aka istinbat qawaid fiqhiyya aka zo aka ajiye gurin kaman da aka istinbat qawaid usuliyya malum ma ba wani bai da qawaid fiqhiyya ba ba wanda bai da qawaid usuliyya ba qawaid usuliyya kama a ce maka idza tatarraqa ad-dalil lil ihtimali batala al-istidlal bihi qaida usuliyya kenan kuma qaida fiqhiyya kama yanda aka ce maka wai al-yaqin la yazulu bil-shakk hadith manzo Allah ne aka yi qaida kan kani da shi saboda mutane su understand to irin wannan istinbat aka yi aka kawo wannan shurutan da ke cewa kake question intelligence when so kawo shurutan da irin shi noke na qaida sai usuliyya qaida fiqhiyya shurutan nan ko malumin sun sani in dai sun karatu kenan in dai wani sai karatu ciki sun san wannan shurutun nan muka ajiye kana in ka mun zo shurutun ne kawai muka ajiye ya mu muke da Allah sharhanci cikin addinin sa ne ba mu yi mun gane ko amma da yake ba kai karatu ba ka sani ba shi kana tambaya kana question ko malumin da ke wurin ma ba su mai sun fadi maka wannan istinbat akai ka gane ko dhafa talib wal matlub inji Allah mun gane ko me nema da wanda aka nemi duka malam an je gidan babu mun gane ko Allah sa mu gane kaga mun malumin da ya kawo wannan Allah subhan dariya wai logic cikin qur'ani shine atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al kitab wa afala taqilun wai logic yana kai na ma ku ga gaskiya kai wallahi na ma ku ga gaskiya ku doki abin da ya fanna ku je shi malumin ku auda ku gani ويسن لكم الله يقول إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات اللي قول الألباب الله يقول أتكين حالتا السماء ده حالتا كسا ده كما جوجو يا ورانا ده داري وآيو يني ده ما سوحان تدي ويشين اللوجيك أما نعم توسي والله ناجم توسي لسكيا والله كابن توسي kawai tutsai subhanallah wanne wanne malumin ku wanne malumin ku inda kai kai ba ka zo ka yi program da shi kuhan kawai da respond amma shi ka kawo wanda suka fi ka jahilci wai su ne malumma wanda tabbata da Abi Talib eh na'am na'am tabbata da Abi Talib cikin wani ya ce wai manzon Allah ya ce ya ba mutane aljanna free saboda shi tun da ya ba mutane aljanna free
yaushe manzo Allah ya fara magana kamar ya ba mutane aljanna firi manzo Allah ba malumin kunnan bane fa ma su mutan cikin gifu su gar su aljanna shi ba irin wannan malumi bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ne fa manzo Allah ya karantar da mu ne fa manzo Allah bai cewa ya samu mutane firi cikin aljanna shi ba mai rigima bane ba irin kamar irin malumin kuma cewa wallahi sawan kana sallah baka sallah ya saka aljanna ko Allah ba don ya sa Allah kunya ba yayi kaza irin malumin irin maganganun ga wallahi wallahi thumma wallahi duk wanda yace ya kaskanta Allah ya reject ayan Qur'ani me shi kafiri ne har gaban Allah she ya tuba malumin sun san wannan she da suke fadi mu manzo Allah bai taba cewa ya bada aljanna free ba in ji shi ran tashin kiyama magan da ya fadi kenan ya zo yayi da Allah sujjada she Allah ya ce mai ka tashi ka nemi shafa'a da baka she ce ummati ummati insha Allah ya bashi dama yuduki al'umman shi kai aljanna abin da ya fadi kenan ba waye sa mutane cikin gifun shi ba sawon suna sallah ba sallah ya gaisu aljanna sawa'un mai shi musulmi ne ba musulmi bane an kai shi aljanna shi dai aljanna ya zama very cheap kenan shi da me sa muke sallah inda manzo Allah ya kai mu aljanna sawon ba mu sallah ko muna sallah me sa muke sallan shi ne shi dai kamar mun bar sallan nan ko mu bar azumi ko mu bar komai da komai so mu kira manzo Allah ya kai mu aljanna har an tashi kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a ce mai ya ce ummati malaikuna dukan wasu mutane ya ce ummati ummati shi ya ce mutanen ga sun juya addinin ka bayan kafa shi ya ce to ku yi nisa da ni ku yi nisa da ni kana ga mutanen da manzo Allah ya ce musu ku yi nisa da ni dai kai su aljanna amma wallahi in da kai ka zo kai program ma gaskiya da program din ya zama ya have less damage da wanda ka kawo su nan marasa ilimi suna ganin kaman suna da hankali suna ganin kaman da su iya su so abin nan amma sun zo sun kara bata labarin ka gaskiya mun gane ko su annabi bai taba cewa ya dubi mutane ke su aljanna ba don kuma kun ci akwai shi ku zo mu da hadisi namu kenan fa ku zo mu da hadisi ko da hadisi ma kariya ne ko da maudu'i ne ban ce da'ifi ba don da'ifi da hali zuwa da karfi ka da musu hadisi maudu' da zai ce na doki mutanen kai su aljanna kamar yadda malumin ku nake cewa sun kai mutane aljanna mun gane sannan kuma dan ko man na ce she ina batun shiya eh Allah wallahi tijjani da shiya guda ne wallahi ya taba shiya ina jin su ne kaga muga ni ba ruwana da Ahmadiyya ba ruwana da Shia ba ruwana da Darika ba ruwana da Tijjani ba duba Qadiriyya ba ruwana da kowa mun gane ko in dan yi karatu dan yi shi ne in ya maka bai maka ka bari in ya maka ka doki bai maka ka bar shi maganan kenan wallahi ya maka ka doki in bai maka ba ka bar shi ba ruwana da kowani Qadiyaniyya ba ruwana da kowani Shia ba ruwana da kowani addini in kai ba dan halin sunna wal jama'a bane ne kai ba ruwana ina fadi in magana yazo kanka wallahi ina fadi wallahi ina fadi amma dadi ko kai madadi ne ina fadi shi mun gane ko saboda shi gaskiya shirme ko zo kai jiyan nan shirme gaskiya inda kun shirun ma ne da yafi amma kun gana ce mi wallahi kun ga banda karatun yonga ina tanka kuma Allah ya tambaye ni na aje karatun tauhidi ina yi in na kai wunirka da yan kun taba jefo shubha ne shin wani shubhan nan ba sani ma kaman wurin ku nace amma wun kafa program haka wun tanka ku kuma wallahi ban tanka ku kuma wallahi domin na fahimci kaman karatu ake tankawa amma ka zuba shara ko ka zuba hauka wallahi ba tanka ka haka nike ni amma shubuhan da ka ajiye nan shi kawai abin da ya kawo ni kenan yau wallahi abin da ya kawo ni kenan yau sannan kuma muka ce fadlu sahaba muka ce Abubakar yafi Hussein Umar yafi Hussein kana nan kana kaddama amma kai da Ali da yafi Hussein ko ina ka samu wannan Ali da yafi Hussein ina ka same shi kaga ni ko tukar warwara a wanda fuwon ba amma wanda ya yi fuwon to Ali
lokacin da Abubakar dai zama khalifa Ali yaje yace mai ya Abubakar kafi kowa kusanci da manzon Allah kafi kowa sahabbai saboda shi ne Ali na baya haka zama khalifa Ali shi ya baya Abubakar shi ya baya Umar yace da Umar abin da ya fadi da Abubakar haka ya fadi da Umar abin da ya fadi da Abubakar haka ya fadi da Umar kenan Hussein in dai kana cewa Hussein ya fi Umar ko Hussein ya fi Abubakar ya maran shi kana cewa Ali ya kariya kenan tunda Ali ya ce musu shi su bin nan sun fi kowa har yanzu Ali kake attack yanzu ko kana yi muna magana banza ne da Allah ke bacin baka cin Qur'ani ce thaniyas ne ka san ma nan wannan thaniyas ne bai ce Allah bai ce ithnain bo wai thaniyas ne bil ta'kid kagan wanga balaga kenan mun gane ku in ana magana aka ce thaniyat nayn bi ma'ana mutane biyu wanda yake su biyu kawai da aka daraja mun gane Allah kenan yake magana sannan kace abinda manzo Allah ya fadi kan Abubakar wai wallahi ما نفعني مال أحد إن لم تنفعني مال أبو بكر ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا ألا وإن صاحبكم خليل الله أبيني فليك أبو بكر كينا كاسم معنيش الله أكبر أتشيمك أبو بكر يا في حسين كتشيمي عابي في شبا منا بنا كاسم معنى وننم غنى منا دامون كينا نغسكيا da nake ma raddin ilimin ga ya kamata dambari wanda ban yazo ya ma raddin tasha irin tanaka mun gane ku don kana ganin ka iya magana ba ka san kaman ka iya bata kenan ba ka iya bata wallahi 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 wai in dukiyan Abubakar bai yishe ni ba ba wanda dukiyan shi da yishe ni inda na doki dan uwa wanda ya dawo madadi dai zauna kusa da ni dai komi ni da shi ne da na zabi Abubakar ba Ali ne da ya fadi maganar da shi ne kare yace wai dan wannan abun Abubakar dan uwa Allah ne haula wala quwwata illa billah wanga hadisi baka taba san shi baka taba karanta shi maka babu makaranta shi sam baka ya karanta shi domin gaskiya kana ganin kaman ka iya magana kana ganin na iya magana na yanjen yi wasa da shi to zo kai wasa da wayoyin Allah kuma mun gane ku wannan ya kwanta da muke yi batun Umar Umar batun Umar sahabban nan duka suka dace kamar Umar ya fi su da Ali ciki da kowa ciki رضي الله تعالى عنهم أجمعين. سودك سك الزوم ناسك داتي كما عمر يافيس. سود الشاك باشو بنش. أي بقاشي بكو. أم بايع عشين شي بكو. مجلس والله. وين واتم من الناس حابين سو كرما يا سوكا يبدر. حسين يا بدرني. suka yi Uhud Hussein ya yi Uhud ne wayannan da suka yi gazuwa sahabbai da suka yi gazuwan nan ba wanda compare da su fawo da cikin suratul nisa ka sani wanda suka yi jihadi nan sun fi wanda ba su yi jihadi na sam Allah ya fadi suratul nisa jikan ta laysa alqaiduna min almu'minina ghayra ulil darar jikan ta wannan ya halkar shi kasa kamar sahabbai nan sun fi juna lokacin eh mu dai ba mu cewa wani yafi wan wani yafi wan shi Allah ya ce wayan sun fi wayan su wanda suka jihadi ga sun fi wayan ga shi kai kazo ka ce wai ba ka iya ka babbanta ba hanya ahli sunna kenan abinda Allah ya fadi shi muke kai abinda manzo Allah ya fadi shi muke kai mun gane ko so fadl sahaba yana nan ka ki ka so Abubakar da Umar da Uthman sun fi Hussein
sannan kuma ka ce fushu buha guda ka ce wanda ya kashe musulmi kana batun Yazid ibn Muawiya ko dini farko cikin biyu nace Yazid ibn Abi Sufyan Yazid ibn Muawiya shine ke domin murka mun san wane ne Yazid ibn Abi Sufyan murka mun san wane ne Yazid ibn Muawiya mun mun karatu fawo mun san su bin duka sabqul lisan yana yazo kana son ka ce Yazid ibn Muawiya ka ce Yazid ibn Abi Sufyan domin Yazid da Muawiya yaya da kani ne sani wa garin fadi maka so Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan da shi muke muka ce malum masu magana kan shi ne wasu ce mujrimi ne fasiki ne su yi magana kan shi da dama amma ba wanda ya fice kafiri mun gane ku kuma kai da kanka san da Yazid ibn Muawiya nake dunda nace Yazid ibn Abi Sufyan Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan da shi nake wai wanda ya kashe musulmi Allah ya ce ya muhallat fi nar ya saura cikin wuta bai taba fita sam a gani ko karatu ba aikin ku bane kenan baka san akwai nasikul mansukh ba baka san akwai ayan da ya share wani aya ba hukunci wani aya baka san wani ayan da ya gama shi wani aya yayi istinbat wai ga duka ba ku sani ba kuna nan kuna zaune kuna kuwa kuwa duba wallahi ne karatu na ransi da Allah indai ni Qasim da karatu ba girman kai da yibo wallahi ba girman kai da yiba ba wanda da kawo cikin malumman kun ne zai tare karatu na ba girman kai bane na fadi ne kuma na san me nake fadiwa mun gane ku ba girman kai nake ba duk wanda ya sani duka ya san ban girman kai mun da ya sani duka girman kai is the last thing you could accuse me of baka sani bane wallahi ka gane ko wai wanda ya kashe musulmi ya saura cikin wuta je kar da surat karshen surat al-furqan da ya Allah ke cewa walladina la ya'buduna ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات baka ji wannan ba to wannan ya share hukuncin wanda ya kashe musulmi indai baka da karatu baka sani bane amma nasihan da dan maka shi kuma bari in baka wani misali ina mutumin da aka ce ya kashe mutane dari hadisi wannan hadisi ne Abi Sa'id al-Khudri yace manzo Allah yace muna akwai wani mutum da yake mutum ne ya fajare ya kashe mutane har ya kashe mutane guda 99 ya kare yana so ya tuwe barkashi shi je wurin malam ya ce mai kai nake wallahi ni mutumin kirki ne amma na kashe mutane kaza shi malam ya ce mai ah wallahi shi Allah ya kona ka shi kashe malamin ya kara ya mai da shi dare me ya kai Allah bai yafi mai ba je kan ta hadisin naka san Allah ya yafi mai wanda shi aljanna ta gani ko ilimi ba hanyar ka bane ba sirdin ka bane mun gane ko ba sirdin ka bane bai yi wa ka ce wai da ka doki hankalinka wai da ka walwale abin da Allah ya fadi ka gane ko she ka zama na kuma ka sa kanka problem da yawa mun gane ka kare ka reject ayoyin Allah ka kare kana ganin kamar mutane da ke ci musu mutunci don malumman nan da ke zagi in sun yi karatu in sun yi kuskure in ji Allah in ji manzon Allah wai suna da lada in suka samu suna lada biyu in suka yi kuskure suna da lada daya kenan yanzu ko kuskuren su ma lada ne kai fa kan da niyyanka ne ka zo ka zauna ka ci mutuncin mutane awa biyu kana cin mutuncin mutane lada ka samu nasiha na zuwa gare ka shine ka ji tsoron Allah wallahi ka ji tsoron Allah wannan fik maluman da yake kawo su nan ba maluma ba da zo masu mai da kisin ka wayar sun mun gane ko ka daina zagin maluma ka daina sannan kuma batun na an kawo wani audio ka ce ina double standard na ce wai ina ka san iyayen manzon Allah ina ka san diba je ka ji karatun duka karatun na nan ban share ba da gangan nayi kuma ni ban karatun share
ban karatun shari so guda ta bai karatun shari so guda cikin rayuwa na so guda kuma ni ban da fake account account ne ka gani ga page ga shike da kuma account na kawai ni ban taba yin fake account cikin rayuwa na ba mun gane ku karatun na nan je kaji ina bayanin mutane dake da swabanin rayi kan iyayen manzon Allah amma da yake ku ba ku da komai ku dai kuna dai son emotions ne don su zama iyayen manzon Allah so wurin shi nake muku radi na ku san iyayen shi masu cewa kaza kaza mun gane ku ba a taki din na ce maka in ka nasiha nake baka ka nasihantu ka gane ku malami ya zauna yayi karatu in yayi kuskure kuskure Allah sa duk abin da ya fadi kuskure ne komin da ya fadi kuskure ne Allah in ji manzo Allah wani Allah dare ya kenan ko wato the worst situation of malami worst situation of malami na samu lada in kuma ya samu wani lada biyu mun gane ku na to addressing je kaji mun gane ku to she qadiyat walidai manzon Allah iyayen manzon Allah na zauna nayi karatu she kaje ka yanka video kaga baki adalci ba ka yanka wuri kan kan nake cewa ina ka san iyayen manzon Allah ina ka san shi ku kun san shi ne nayi magana ne mutanen da ke da different opinion kan batun iyayen manzon Allah wani suka ce manzon Allah ya fadi hadisi ya tabbata bari mu bi hadisin nan wani suka ce ah ya kamata mu yi shurun ne a gane ku mu yi shurun ne wani yace a'a wallahi ya kamata a ce manzo Allah ya yi mu shafa'a mun fadi wayannan duka amma ba kamar adalci ba shi ka buga bu video kadan audio kadan ka gani why is it allowed for a malam to attack a fellow muslim ji magana ga malami ya attackin ka ya yi cikin magana ne yaje fadi magana maganan bai kira sunan ka ya fadi ba kenan kai da irin wa'anda ke yin wannan duka da ku yake she ya ta kan ku ya muku magana wallahi wanga abu bai yi ba wannan shirme ne wannan kaza ne fadi farban bari mu yi fard malamin ya samu laifi saboda kiyar sunan ka ya zage ka she kai ma ka je ga kafa program ka samu laifi wanda ke samun lada cikin karatunsa yana yiwa laifin da ya samu ma Allah ya roki ranar ne ya share wannan laifin ba amma kai fa ka je ka zauna kai ka tafa program saboda ka zage shi din pam niyan kenan ko kuma da niyya innamal a'malu binniyat shi zaman karatu yayi can ya fita ciki ya sare ka to kai she kai ka je ka zauna wai da tafa program da ku ka san zage shi dai wallahi duk wanda ya zage malamin kana da laifi ko da ka invite mutane a zo a zage malamin kana da laifi jama'a akan haka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai muke sai harran tashin kiyoma ba neman taimakon kowa sai taimakon Allah ba neman taimakon kowa sai taimakon Allah batun wanda yake kaza wanda yake kaza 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 yake taimakon da muke yi kowa yayi wani to ina mamaci yayi taimako mun gane ku saboda shi Allah ya samu gane kuma Allah ya samu dawo da rakiya kan gaskiya aqida ahlus sunna wal jamaa shine gaskiya halgaban Allah ni nace nabi manzo Allah wallahi kamar ka praise ina baka zage ni ba amma kai in kace kana bin bayan tijani ko kana bin bayan yas ko kana bin bayan wani daban to wallahi mun maganan ka isa to you mun dokin ba ka lokacin mun gane ko Allah sa mu gane Allah sa wanga cece ku ce yazo to an end Allah sa Allah sa to in subhanallah jama'a ku ji nan in wani ya kira wani ya zagi wani tsakanin shi da shi ne she kai kuma kaje ka zage shi she zama tsakanin ke da shi inna sabiya Allah she kai maka sabiya Allah Allahu akbar ka gani ko ya kamata mu rizin ne kadan ya kamata mu rizin ne in wani ya zagi wani in ya zagi wani so shi ne manjan zage shi ya zama kamar mai shado in ma ya doki laifin don laifin ma ko shakka don karatu ya niyan karatu ya zo yayi ko laifin ma ko shakka ciki shi ne manjan laifi ah no Allah sa mu gane kuma Allah sa mu gane kurakuren da kuka yi jiyan nan gaskiya is very shameful act gaskiya wan gane ko ni
banda niya in zon zauna wai wanda ba su karatu ba zon na musu raddi ah kai ban yi amma shi wanda ke jajjefon nan ya kamata warware shi ne abin da ya kawo da safin kenan jama'a kan haka Allah ba mu tabbace kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya sa mu dace da abin da damu yi cikin duniya ga duka baki daya jama'a karatun tauhidi ma dun ban sunna inna pleading ku saboda Allah ya hakuri ku kara karatun tauhidi ku kara mutane ba su understand ba wallahi mutane ba su understand ba so shi don Allah jama'a saboda Allah ku yi karatun tauhidi sosai domin karatun tauhidi shine karatun Allah wane ne Allah rashin sani yasa muke fadawa ko lokacin fara a cikin rami mu fada nan mu tashi nan mu fara nan gaskiya so wani shi don Allah ko wani dan mutum duka yi karatun tauhidi karatun akida shine farko tauhidi mu san Allah mu san wane ne Allah mu san bidaya mu fadi mu san meye ba mu fadi sannan daga baya abin zai zo baya zo baya Allah saka mu alheri akan haka mun ce muku bidhilli ilahi binki sari wa dhillati بعزك والاسم العظيم ومن حوت ووكل رب العرش في كل من طغى وأقسم بالأسماء فلكل أهلكت بتفويض أمري لله وحكمه هزمت جيوش المعتدين ومن طغت وفوض أمري إلى الله ومالكي فحولي قوي بالإله تعظمت وسهمي مصير في العدو وقاتلي والسر سريع والإجابة وسريعت وبالله حولي ونصري وتعيدي وعزي تعززت فيا ربي أنت الله وحسبي وعدتي بك الحول والأحوال للخير حبلت والله إنك يا جماعة كن غيّم كاراتون دا ينزو دا مواجد دافن أكيدا يعني متكرن تاوا ينزو دو من لاين كمان دا سورا مغسكيا كما والله دون وان دي يزو يلين فيديو بنتن كاوا والله بنتن كاوا مسام إمي شمال ميني نغن يازو ياي كاراتو ينسو يكونفوز متاني منزو أما إن دي نغن كمان وان غاي كم بنزاني والله بنتن كاوا الله سامغاني كما Allah sa mu jagoranci gaskiya amma Allah tabbatar da mu kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum wa sallallahu wa sallama ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ila liqa'in akhar wallahu ta'ala a'lam assalamu alaikum